kura nan ta kwace, wanda ke kallon wani banza ya kauce. Babu laifi idan kaga wanda kake so kaje ka furta kana san shi. Zafin yaudara a cikin soyayya ya fi kunar garwashi. Yanayin sanyi in ya zo ke sa waɗansu kafar su take kaushi. Duk gurin da ake cewa fa da mato ana samun danshi. Wanda ke nema dole ne sai ya tashi, a zahiri mu mun san tsini sai mashi. A yaren Hausa ne ake cewa ɗaki, sai an zuba jari ake samun riba. Ciki da gaskiya kwarai inda an duba. yanzu mu dai soyayyar da muke sai dai waɗansu masu koyi. Zamanin da duk ake yin yaƙi to dole sai an aje bayi. Wanda duk ya ce ba zai yi haƙuri da rashi ba shine ya bar layi. Duk abin da za a ce mun toshe kunnen mu ba ma batun sauyi. Zakaran da Allah ya so zai tararsa, matambayi yake son fitar amsa. Sai haƙuri fa mun riga mun nesa. Ba abin da za mu ce da rabana sai dai mi godiya gun sarki. Kawunan mu mun haɗe mun june a cikin mu ba wanda ke raki. Rayuwar mu za ta zama mai tsari, lamarin mu duka za su yi sauki. Wuya da dukkanin wani tsanani haƙuri idan kayo zai sauki. In ka ji wani an ce ba banza ba, a abin hawa ake yin kaman nan ba. Rabuwa da zafi idan har an saba. To idan da rabbana ba wala wataran sai dai ayo labari. Duk inda za ka je ka zauna an ce wai da ɗan gari ake cinye gari. Duk abin da za ka yi in ka saka gaskiya sai ka ga yayo tsari. Fatan mu 'ya'yanmu masu biyo turba, duk kasuwanci ana yi da riba. Komai ilahu kai ne mai bayarwa. Salam Sound Studio on the mix.